Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin mu mai suna talakawa. A yau ma muna ɗauke da rahotanni na matasa daban-daban, inda muka ziyarci wani ɗan gwagwarmaya ko kuma in ce sifika na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda yake takakin 'yan kwankwasiya gashi. Mutanen can wali muna zargin 'yan kwankwasiya ne sun kunno mana wuta, sun nan dado kura da fatar akuya. Wancan mutanen da suka zo haramtattu muke zargin sun zo sun ce wai su ne shugabanni a kasuwar kantin kwari. Waye ya zabe ku awon igiya? Ba rami me ya kawo a hankali da rami? Idan ma ramin ne wali, mutanen nan wanda muke zargin sun hada kai da manyan 'yan kasuwa aka dinga ba da atamfa da shadda da mayafai wai a zaɓi abba gida wannan mutanen ku za ku zo ku haɗa kai da wasu mutane ku zo ku ce za ku yaƙi abin da gwamna ya yi. Ƙarya ku ta sha ƙarya. A ji ka faɗa haka ba sai yanzu baka ga za su kalli kawai buƙatar ka kake ƙoƙarin karewa? Wali kowa yana da buƙata. MD mutane ku ba da goyon baya. Wali kasu. Wannan kenan da kuka ji daga bakin shi, wato ɗan social media na gwamna. Ga kuma wani matashi. Ana 'yan daba, 'yan kwace, 'yan fizge, 'yan rabarin. Duk laifin gwamnati ne, ku jawo su ku ba su aiki mana ku gani in za su yi. In ba za su daina wannan abun ba, amma yau ka ji an ɗauki wannan, gobe ka ji an ɗauki wannan ma bai taɓa riƙe 100,000 ba, za a nemi naira miliyan 5. Laifin su waye, laifin su gwamnati ne, ku ɗauki ku ba su aikin yi ku gani in ba a daina ba. Amma kowanne gwamnati ya hau kan mulki, burinsu 'ya'yan su je Dubai, su je Ireland, su je ƙasashe daban-daban. Mu kuma da muka fito muka cire rigunanmu, muka fada da mu, aka fada muka raunata mashinanmu, muka kasa-kasa da mashinanmu, mu kun manta da mu, kun ɗauki 'ya'yanku kun kai su Dubai, mu kuma kun ban mu a Najeriya. To ƙarya ne wallahi, babu wanda ya isa mu ƙara zaɓensa tun da 'ya'yanku. To jama'a ƙara ƙaƙa yau fa ake yin ta. Matasa fa kowanne ya gane inda aka dosa. Sun gane shugabanni yace suke. Ba da haƙuri, Allah ba mu damana mai albarka, don ni ina so kowa ya cika cikin shi ma fitinar za a yi aje a yi. Amma ba a Najeriya ba kwana ka tafada. Tom, kun ji irin yace shugaba Muhammadu Buhari ya rika furuci yayin da yake neman takara shugabancin ƙasa. Yana furuci kwaɓa daidai. Amma duk ya manta irin wa'innan furucin da su yayi, ko kuma in ce talaka ba mu gane me yake nufi ba. Amma yanzu da jikinmu ya gaya mana mun fahimci abin da yake nufi. Jama'a duk laifinmu ne, duk mu muke jawo kanmu. Shugabannin ƙasa mu fito, mu ɓarnatar da mashinanmu, mu ɓarnatar da dukiyanmu, mu je mu saru wannan, mu saru wannan don su ci zaɓe. Amma in sun ci zaɓen mu ake fara kaiwa gidan prison. Samari ya kamata mu shiga cikin hankalinmu, mu ne fa matasan da ake zuwa muke zanga-zanga a ci, mu je wajen ƙuri'a mu tsaya mu ja da baya, mu tsaya a dangwale ƙuri'a. Abin da muke yi muke jajircewa, wallashi tallashi ya kamata a ce a daidaita sahu da ake sayarwa. Wallashi tallahi ba sai da ita ake ba, matasa ake baiwa. Gaya mini gwamnan da ya hau kan mulki ya rabawa 'yan adaidaita sahu kyauta, ita aje a nemi abinci. To fa yau fa ake yin ta ƙaƙa matasa kowa ya zo wuya. Talakawa abinda suke so kenan. Talakawa sun fahimci yadda shugabanni suke ƙwallon da mu, sun mai da mu ƙwallo, su buga can su buga can. Mu dai abinda za mu ce shine Allah ya shirya mana su, sannan kuma mu haɗu a 2023. A nan za mu gane wanda ya yi adalci. Amma maganar gaskiya gwamnatin nan ta wannan lokaci tana ba mu jikinmu. Sai dai kawai mu ce Allah ya saka mana. A yau kuma muke kawo muku ƙarshen rahoton. Kada ku manta da subscribers, muna godiya sosai.